Na koyi wata matsala ne? Ba matsala, kawai tambaya ce. Ina son mun cika jakarka. Yalla mai matsalar lafiya ce ta ujila. Ina buƙatar zuwa foni da wuri saboda babana jikinsa yayi tsanani. Yalla mai dama can bana makara. Yalla mai. Aje da kana nan. Yalla bai. Jakan na'urar taka. Yalla bai mamu komai a ciki fa iya na'ura ce Na kawai. sani ka aje mana. Dan yi gaba. Dan yi baya kaɗan. Maza buɗe ta. Yalla mai. Yalla mai bayanai ne masu matukar muhimmanci a cikin na'urar tawa. Yalla mai. Ba abin da zai samu daukin bayanan. Yalla mai ban da wasu idan shikenan bai idan aka samu matsala ba shikenan komai ya gama lalacewa. Kai kokari ka fahimci. Minti bi kacal ba. Yalla mai screen din ba zai iya bashewa. Ka kwanta da hankalinka mana.